Waye ne? Ni ne boss. Na mijinke. A ce ofis. To lallai ya dawo. Ki faɗa masa ya janye batun siyasa da shi da Alhaji Lamba. In ba haka ba, wallahi za ya ba kwanci lahira. Kin ga wannan bindigan? To wallahi za na fasa mai kai. Kin jigo? Gaya mu shaka. Oga gwaska. Ya ne, ka je ka haɗa mun kana yanzu nan dan barkati. Ba damuwa oga. Magana da kallon da muka yi da kai na yake. Ai, wannan yaro ka cika alƙawari. Waye yaro? Da wasa nake ma. Ka za ta tsayawa. Alhaji ya batun magana. Kasuwancin da nace zan fara. Ba damuwa ina sani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bibi a kun ƙarsu? Allah ya muka so. Bismillah. Have your seat. Kiki ji ki mu. Ajiya da Allah kuɗin shiga ciki. BPO ya barkin maganan ke suna Alhaji Alhami. What? Alhaji? Ban gane me kake nufi ba. Dan tsaya. Ajiya, Na'am. kawo mun wannan sakon. Ba na karban cin hanci. DPO miliyan 2 fa na baka. I'm a good Nigerian citizen. I have something to do. Sergeant, let's go. DPO. Oga, ba ka virus. an yi ƙalla nan za ta yi kenan. Kamar yaya? Tsoro imani ne, amma sai dai ka nemo suno ko kuma gwaska. Ba zan iya ba. Aga. Gaskiya ina godiya bisa haɗin kan da kuka bani ta tafiyar namu nan ta siyasa. Alhaji Mira Baita, ka san wannan siyasar za a yi na shekarar nan. Dole sai an sa jagayenci a ciki. Dole sai mun sa mun yi tsayin daka domin mu ga mun koma karo na biyu domin cin nasara. Saboda Alhaji Alhami na ga talakawa goyon bayansa suke. Dawowa na daga Abuja kenan. Na ji an cewa an kai ma
alamin farmaki kuma ana zargin cewa kai ne. Boss, ya magana alƙalin mu da muka yi nan yanzu gashi ka damu da aiki ya da baya. Wannan wani irin illegal activity ne, wannan irin nonsense ne. Ba na son wani magana. Wannan shirme kawai mun gama yin magana da shi ɗan siyasa ga sha gaba mun da je mai yanzu ga sha don mun da alƙalla ya da baya komai ya da baya yanzu. Sai zan doza ta suspend na za ci saboda muna neman kujera ɗaya ni da shi. Shai. Ban alƙalla ina fatan kayan sun haɗu. Tabbas suna da buɗa. Lallai sun haɗu. Don wancan kayan sun samu lallai a sanar da ni. Shikenan ba damuwa. Aboy, Ogawa Kilena King, ya ce koma wannan cakan domin ka kai wa uban harƙalla. To shi kenan ba damuwa. Oga, wai waye shi wakilin nan ne? Ka bari in lokaci yayi za ka sani. Ko duk ni ma ban taɓa ganin fuskar shi ba, harƙalla ne kawai ke haɗa ni da shi. Fulawar da na kawo maka daga jiya ne. Wallahi ga sha yanzu na dai ya mutu ina son ma ƙara kamun wani. Jiya daga ka ta waje na san kai dai ne ka zo. Da wannan wasu fara mutu. Ka san yanzu nan kai ba jiki na yake ba amma Allah dan dai mun samu cin nasara na wannan zaben da ya gabatar nan. Za a canja komi. A tarbi gidan mai gaba ɗaya ke so a canja mu. Domin ka san yanzu muna kan mulki kuma dole sai mu tsaya tsayin daga domin samun nasara. Mu je raka ka ta waje ba. Kuma na san kai ɗaya ne yau ka zo. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun ɗora.